maganin munafukai da mahasana. Allah! Tsawon Habibu ba dai mutum ba sai dai ta Allah. Abu da abari ba dama, abu da hausa ga haushi, mafarin budurci mantuwa, biye ba ta mutum, ramun karya kurarre ne. Allah ya ba mu lafiya da tsawon rai. Wallahi wa sarkinmu malaminmu sarkinmu limaminmu, sarkinmu jagoranmu sarkinmu abun sanmu, sarkinmu abun alfaharinmu, sarkinmu abun nunawarmu a duk duniya. Muhammadu dan Muhammadu, Muhammadu Ubaga Muhammadu, Muhammadu dan Muhammadu, Muhammadu dan Muhammadu. I don't want peace. I want problems always. Hayaniyar za ta wuce daren, a sanna kumburin za ya sace daren, zafin rana na sanya tayin su mace daren, duk mai mana kankara mai da ishe daren, ka amsa kira sanusa Allah ya rika daren, sai dai kuma ce masa da kun makara, yau gashi sanusa ya haye kankara ga daren, ba sa kishin mutan Kano yan wahala daren, sun so a mace abin ya zamto matsala.